Tofa wata sabuwa yanzu Bello Turji ya kai wani sabon hari inda ya kashe jama'a da dama, sannan kuma ya hura wuta a bayan gari. Duk wanda ya kama da ransa ya jefa shi cikin wannan wuta, sannan in kai yunƙurin za ka fita ka gudu, sannan kuma ya harbe ka da bindiga. Abinda zai baka haushi shine shi dai wannan shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya matsa ma arewacin Najeriya, inda ko da wani lokaci yake yawan kai hare-hare, wanda kuma shugabannin ƙasar nan tamu Najeriya Allah ya ba su dama da za su iya kawar da wannan ɗan bindiga, amma kuma an rasa dalilin da ya sa suka ƙyale shi, domin yanzu shekaru 10 kenan wannan ɗan bindiga yana kashe mutane a arewacin Najeriya haka kawai babu gaira babu dalili, inda wani lokaci zai sanya notice ya ce lallai ƙauye kaza da ƙauye kaza sai sun haɗa mai kuɗi da ya kai kimanin miliyan kaza, wanda kuma wani lokaci idan ba a haɗa wannan kuɗi ba, haka Bello Turji zai je kai hari ya ƙona wannan gari, sannan ya kashe wasu da dama ya kuma yi garkuwa da wasu. Abinda ɗan bindiga Bello Turji yake yi kenan. Idan ba ku manta ba ko a kwanakin baya akwai ƙauyukun da Bello Turji ya ce lallai sai sun biya haraji, wanda a wannan lokaci waɗanda suka ga ba za su iya biyan haraji ba suka kwashe ina su suka bar wannan guri. Sannan shi kanshi shugaban 'yan bindiga Dogo Gide duka yanzu ba a wuce sati 2 ba a jihar Katsina ya ƙaƙaba wata doka inda ya ce lallai shi ma sai an biya shi taron shanu, inda ya ce lallai wanda suka kai kimanin 700 da kuma awaki kimanin 500, inda ya ce sojoji ne suka zo suka yi mishi ɓanna, to amma kuma ya ce talakawa su ne za su biya wannan abu da aka lalata masa. Ko da wani lokaci haka wayannan 'yan bindiga suke yi mana saboda sun rena mutane wayo, wanda zai musu ɓarna daban, sannan kuma wanda za su je su yi ramo gayya a kan shi daban. Sai dai ko da wani lokaci abin da muke kira ga talakawa shine su tabbatar da cewar sun haɗa kansu 100%. To lallai idan kanku ya haɗu, ni na tabbatar ko 'yan bindiga wani cin mutuncin da suke fitowa su yi wa mutane lallai ba za su taɓa yin sa ba. To amma mafi yawanci za ka ga mutanen mu suna da tsoro ga abin da ya kamata su yi domin su ceci rayukansu, za ka ga kwata-kwata suna yin sakaki ba za su iya wannan abu ba. Yana daga cikin dalilin da yasa 'yan bindiga su kuma suke amfani da irin wannan dama ko da wani lokaci su ci mutuncin duk wanda suka ga dama, tunda sun san cewa lalle ku talakawa kanku ya riga ya rabu. Sannan su kansu 'yan siyasa mafi yawanci abin da yasa lalle ba su son taimakon talakawa shine talakawa kansu ya riga ya rabu, domin talakawa mafi yawanci in dai ka ga su ya haɗu guri guda to ka tabbatar lokacin zaɓe ne, da zaran kuma sun gama zaɓen wanda suke so to shikenan za ka ga an koma gidan jiya, kowa ta kan shi zai yi, ko da tsanani ake sha a cikin ƙasa kai a matsayinka na talaka kake so ka fito ka yi magana, za ka ga ɗan uwanka talaka ne zai ƙi goyon bayanka, yana zai ce ba a ja da gwamnati, haka zai fito dinga kashe maka jiki. Wani lokaci ma idan kai ƙarfin hali ka fito kai magana haka take yanke su kuma jami'an tsaro za ka ga lallai sun faɗa ma, wanda kuma a ƙarshe za ka ga an kama mutum, wani za a kai shi gidan yari a tsare shi shekara 1 shekara 2 a ce lallai ya fito ya ci mutuncin gwamnati, wanda dai gashi dokar ƙasa ta baka dama idan ka ga abin da ba daidai ne ba ka fito lallai ka faɗa, kana da iko ka faɗa albarkacin bakinka. To amma a wannan ƙasar tamu Najeriya kuru-kuru faɗa albarkacin baki su ake lalle a hana shi, wanda kuma kowa san cewa a mulkin soja ne ake irin wa'annan abubuwa, wanda a matsayinka da nan ƙasa da ka fito ka faɗa albarkacin bakinka sai a kama ka. To wanda yanzu gashi dai mulkin farar hula ake, to amma kuma har gobe ana bin jama'a ana kama su, duk wanda ya kuskura ya fito ya faɗa albarkacin bakinsa gashi dai dokar ta riga ta bada dama, kai har zanga-zanga ma lalle dokar ƙasa ta riga ta bada dama. To amma yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya irin wa'annan abubuwa yana da matuƙar wahala iya fitowa ka isu ba tare da an kama ka ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kwanta tashar tamu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing din bidiyon nan kai lakin, muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla. Ya bala'i yazo wallahi jiya da naga wani bidiyo yadda wasu fulani ke kashe wasu mutane, wallahi ban iya kai ƙarshe ba saboda tarwaya bala'in tsoro. Sun kai hari wani gari sun hura wuta, mutum da ran shi za a ɗauke shi a jefa shi cikin wuta saboda bala'i sai dai ka je na fashewa. Ɗaya yana cewa harbi wancan, sai ka ji tush wallahi kamar wasa, sai dai ka ga jini na kwarara. Wannan sassare shi ya ta sara kuwa ana saran ɗan adam naman jikinsa yana budewa.
safkud dima, zubar da jini. Ya za a yi a bari a ƙasa gwamnati ta sa ido ana zubar da jinin bayin Allah kuma a zauna lafiya? Wallahi bai yiwuwa. Ba yadda za ana zubar da jini. Wannan bidiyo wallahi ban so me yaɗa shi ma, don ba abin da za ka yaɗa a cikin shi. Kaga mutum bai mai da rai komi ba, wannan ya mutu, a bai mutu ba, ƙara mai bullet, ƙara mai harsashi, kuma ya ƙara mai. Mutane suna magana, ana ji, suna ɗaukar bidiyo, ana ji, wai duk waɗannan ba za a kama su ba, wai sai kawai don kai kayi wa'azi, sai ga wasu mutane da babbaƙun kaya, malam muna neman ka. To idan na zo ku haɗe ni, wannan neman laifin shi kake, wancan kuma laifinsa ya me? Ya tabbata. Wa ya kamata ka fara kamawa? Ba haka da suke yi ba? Yanzu haka da muke nan wurin, mutanen suna nan, duk abin da muka faɗa sai sun kai masu. Wani ɗan uwa yana lissafa min duk abin da na faɗa, duk abin da na ce sai da na ji ya faɗa, duk abin da ake yi, da inda kake shiga, da inda kake fita, nawa kake samu, nawa kake kashewa, ina kake cin abinci, me ka fi so, duk sun iya. Ashe kun iya kwakwafi dama, amma kuka kasa gano Bello Turji, kuka kasa gano Dogogi ɗaya. Ƙarya kuke wallahi, ya nuna ba dan Allah kuke ba, ba da gaske kuke ba wallahi. Wallahi duk mutumin da yake da imani ya ga wannan bidiyo sai ya zubar da hawaye. Dan adam yana zaune lafiyarsa, amma ba yadda ya iya a sa bindiga a harbe shi yana kallo. Ba kwanan nan sun sake sako bidiyo ba, mutane guda uku suna kawo musu kuɗi, an ƙi kawo kuɗin, ukun suka harba guda ɗaya, suna tambayan biyun ya mutu ko bai cika ba, suka ce ya cika. Ce to ku ɗauki gawarsa ku yar, waɗannan da kuke ga in ba ku kawo kuɗin ba su ne na gaba. Ɗaya ya ce jama'a in ba ku kawo kuɗin nan ba za a harbe ni, don Allah ku kawo. Wannan fa shine rayuwar da muke ciki. Menene ya tsoma mu cikin wannan masifa da muke ciki a yanzu? Munanan halayenmu ne, munanan halayenmu, cin amana, wannan a fili yake. Wannan ba ma abu bane wanda yanzu ba magana ake waye ma mai amana ba, a'a